na subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaruka. Allah naka ne naka ko baya baka komai. Kima Hausa TV tattabara uwar alkawari. Alhamdulillah ga mu a cikin garin Bauchi, babban birnin jihar Bauchi, a wannan lokaci da za mu tattauna da 'yan uwa ɗaiɗaiku dangane da hidindimun 'yan fawa. Duba da wannan lamari za mu tsare assalamu alaikum bawan Allah, barka da gajiya. Alhamdulillah bawan Allah, ko za mu dan shaurari sunanka? Sunana farko Abubakar Muhammad Ibrahim. To alhamdulillah Malam Abubakar Muhammad Ibrahim, dama muna tattaunawa dangane da hidindimun 'yan fawa, yadda gwamnatin tarayya ta bude portal a cikin wannan ƙasa ta mu mai albarka. Za mu roƙe alfarmarka na mu dan ma tambayoyi ko guda ɗaya ko guda biyu, ka faɗi biyu ɗinka dangane da wannan lamari. To 'yan uwa, kamar da muke bayani, muna tare da Malam Abubakar Muhammad Ibrahim. Malam Abubakar, me za ka ce dangane da hidindimun 'yan fawa ɗin nan, wadda gwamnatin tarayya ta yi suspending duk waɗanda suka fito daga batch A, batch B zuwa batch C, kusan mutane 500,000 ta sallame su a wannan wata da ya gabata na June. To kuma ta buɗe portal domin applying wannan hidindimu na 'yan fawa da sauransu, ko ba haka ba, wadda a yanzu muna samun labarin, muna tsammantan mutane miliyan 3 zuwa miliyan 4 sun yi applying wannan abu a yanzu haka. Me za ka ce dangane da waɗannan mutane da suka yi applying? Me za ka iya cewa a gwamnatin tarayya, ya kake ganin wannan lamari? To a farko dai jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan abu ne wanda gwamnatin tarayya ta yi shi a bisa tsari. To amma abin da ya kai ya kawo, duk wani abin da aka ce gwamnati ta yi, musamman a ƙasa irin namu na Najeriya, ba za ka rasa ɗan abin faɗa wanda mutane nan can zuwa can da su faɗa ba. A farko dai masu hankali sun duba sun ga cewa abin da gwamnati tarayya ta yi na ƙara iban 'yan fawa abu ne mai muhimmanci, wanda duk wani mutum wanda yake ƙasan ya san adadin matasan da suke zaune wanda ba su da aikin yi, tare da sun gama karatu mataki tun daga matakin NCE, matakin diploma da matakin digiri da ma masu masters, wanda ba su da aiki na gwamnati a hannunsu, tare da kuma ga tattalin arzikin ƙasan yadda yake rawa. To wannan abu ne wanda kowa dai ya ba ma gwamnatin tarayya akan wannan. Abu na gaba kuma wanda take fuskantar kalubale, ko kuma wanda in ce mutane bare musu daɗi ba, shine yanayin yanda aka zubar da waɗannan batch A da batch B wanda sun kai mutum 500,000, wanda hasali mun riga mun sani wanda gwamnati ta ɗauka mutum 500,000 ɗin nan ba su da wani aiki sai wannan. Cikin mutum 500,000 na batch A da batch B ɗin nan, akasarinsu da abinda waɗansu da shi suka yi aure, wasu da shi suke tallafa rayuwarsu, wani bayi da komai, bayi da wani skills ɗin da yake rayuwa da shi, kawai sai ita. To kuma sai yanzu aka zo ba a ba su wani abin da za su dogara da shi ba, hasali tun da ba wai an ba su bane da niyyar cewa kowa yanzu ya san da zai tsaya da kafansa, balantana su fara tunanin bunkasa kansu da ta hanyar wata kasuwanci. To sai aka dakatar da su a lokaci daya. To wannan yana daga cikin gaskiya abin da jama'a suka ji gwamnati ba ta yi daidai ba, da a shawaran mutane shine kar a zubar da su, ko da dai a ce an rage wannan kuɗin da ake ba su nan, a ce an ba su ko da rabinsa ko a kuma abin da ya kama da haka. Da haka sai gwamnati sai ta ƙara iban waɗansu, bayan ta ibi waɗannan batch C ɗin nan, sai a raba kuɗin ko da raba daidai ne. To mutane da yawa sun ta complain akan haka, wanda kuma wannan shi na fahimce ka Malam Abubakar, a cikin wannan lamari na ɗaukan ma'aikata ma kamar akwai wani kalubale kenan, haka ne? Akwai kalubale. To ka san yanayin ƙasar nan yanzu haka, mun samu labari cikin mutane miliyan 4 ko wani abu mai kama da haka da suka cika 'yan fawa nan, akwai mutane masu digiri, ka sani akwai categories, akwai masu diploma, akwai 'yan secondary, akwai 'yan NCE, har ma mun samu labarin akwai waɗanda suka gama masters, ko ba haka bane? To me zaka ce dangane da yanayin yadda za a ɗauki wannan? Ana tsammantan za a ɗau mutane 400 ko 500, ko mutane sama da miliyan 4 sun cika ko wani abu mai kama da haka, kuma still ana tunanin har yanzu ba a rufe botal ɗin ba. Ya kake tsammantan gwamnati za ta fuskanci kalubale akan wannan lamari? Duk da cewa na samu labarin wasu yanzu haka sun so mu shirye-shiryen tura tambayar aure saboda lura da cewa za su samu 'yan fawa. To me za ka ce dangane da wannan lamari Malam? To gaskiya wannan kalubale ne gwamnatin tarayya da ta duba mutane, ta duba adadin population ɗin mutanen ƙasanta, cewa yanzu wannan batch ɗin da za ta ɗauka kwata-kwata ta ce mutum 400 ne zuwa 500 da ta ɗauka. To idan har a awa 44 kwana biyu mutum sama da miliyan 1.18 sun cika, yanzu maganar da ake da
buɗe portal ɗin bai wuce sati ba, wanda suka cika sun kai adadin mutum miliyan 4 da waɗansu abubuwa, wanda kuma ba ma tsammanin rufe portal ɗin ma a cikin satin nan sai ya je har satin gaba. To mutum nawa ne za su cika? Don haka mutum 100,000 da gaskiya sun yi karanci, sun kasa. Shawara zuwa gwamnati shine ta duba ta gani in akwai dama ta ƙara adadin wanda za a ɗauka. Bayan haka kuma sai ta tsara tsari na kyau na adalci wajen ɗauka ɗin, don domin haka ita kanta ma'aikatar da za ta ɗauki aikin, saboda mun riga mun san ƙasarmu ga ta ga yadda take, cin hanci da rashawa ya shiga ko ina. Don haka sai ka ji ma yanzu abin da ya iya zama office ko kuma mataki sai ga yanzu sai dan wani sai a kare dan talaka kwata a cikin mutum 100,000 din, in ya tabbata an iba din sai ga dan talaka ba zai tsira da abin da ya kai fasance 150 ba ko wani abin da ya kamata haka. To gaskiya muna ba da shawara ma gwamnati ta tsaya ta yi abin nan da gaske, kuma ta iba. Talakawa suna murna, kuma suna wato ainihin runguma abin hannu biyu, sannan suna kuma godiya ma gwamnati akan irin wannan tsari. To alhamdulillah muna nan dai a cikin garin Bauchi, babban birnin jihar Bauchi, tare da babban malami. Gafata malam, Allah shi gafata malami, ne sunanka? Sunana Hayatu Usman. To malam Usman, kana tare da gidan TV Hikima Hausa TV a wannan lokaci. Za mu so ma tambayoyi ɗaya biyu dangane da yanayin yan fawa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Ranka daɗe, gwamnatin tarayya ta buɗe portal na cika yan fawa wa matasa dangane da rage raɗaɗi da sauransu wa matasan tarayyar Najeriya, wadda wasu kuma yanzu haka batch A, B and C an kawo ga ƙarshen lamarinsu. To ya kake ganin wannan lamari? Kana ga wannan abu da gwamnatin tarayya ta fitar, shin zai zamo wata hanya ta rage raɗaɗi wa matasa ko kuma ƙarshen talauci wa matasa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya? To at least dai a takaice wannan koda da a ce ya kawo ƙarshen talauci ba zai kawo saukinsa sosai, saboda a cikin wa'innan batch A, B and C din wa'inda suka samu yan fawa a baya, akwai wanda suka gina rayuwarsu. Wani ya dan hada ya kama wani business da shi, wani kuma ya yi abin da yake mai mahimmanci wanda ba zai manta ba, kaman aure, kuma ya samu inda zai samu self reliance duk ta hanyar yan fawa din, tunda wayansu sun samu an dauke su permanent workers. Abu na biyu kuma da nake so in ce, a wannan cikawa da aka yi na yanzu ana neman 500,000 ne mutane aka yi alkawarin za a dauka federal government. A halin yanzu ana expecting mutane kusan miliyan 3 ne suka cika. To a nawa shawarin shine, abu na farko dai su masu cikawan, duk wanda ya san cewa yana da wani hali, wata hanya wanda ta kai masa yan fawa din, da sai ya haƙuri ya bar wanda bai da wannan hanyar ya cika, tunda ana samun wayansu suna aiki akwai hanyar da suke bi su cika. Ya kamata su yi haƙuri. In dai da gaske muna kiran tausayin, to mu ne masu tausayawa kanmu, ba zallan shugabanni ba. Shawari na kuma ga federal government shine, tunda ana cikin bukata sosai ga wannan matsala na COVID din, to ya kamata a ce a matsayin mutane 500,000 da za a ɗauka, to a ƙara wannan adadin yawan mutanen, in ya so ko da rage allowance din da a dinga bayarwa din a rage, saboda ya zama abin ya zama very wide, jama'a da yawa sun samu. To kafin mu rabu da kai Gafata malam, me zaka ce dangane da mutanen da aka ce an dakatar da su, kuma wannan batch A, B and C din, wasu ba daga cikin mutane in ka kula kamar ma sun zama reluctant ne da hidimar yan fawa, ko ba haka ba? Wasu kuma sun yi aure, ba su ma yi aure ba sai da suka samu wannan yan fawa din. Me zaka ce dangane da shi? Kaga su kuma yanzu ba sa wannan aikin, wani baya kasuwa, wani baya mina ne, amma me zaka mene kai shawara? To abinda nake so in ce, dama komai in da ka yi hukunci yana da kyau ka duba ka ga shi wanda zaka masa hukuncin nan menene makomansa. To abin da yake damun mu kenan har yanzu a Najeriya. Ya kamata in za a yi hukunci ma wani, to menene zai biyo bayan hukuncin, abin da zai shiga menene mafitansa. To ya kamata a ce in da a dakatar da su, ya zama sun san da a dakatar da su. Kaga wannan enlighten ne wa mutum. Abin da yake samu din nan, to yanzu fa yayi tunanin me zai gina da shi wanda zai dogara da shi. Gara wanda ya samu aiki already, saboda ya sami yan fawa, an tura shi wani waje, sun ji daɗinsa, sun ga yana da experience, sun ɗauke shi wannan already, kaga shi kenan. Nasir Muhammad Malam Goje.
To Malam Nasiru Muhammad daga Malam Goje da ke cikin garin Bauchi muna tattauna dangane da hidindimun yan fawa. Me wani shawara zaka ba da gwamnati ko kuma in ce al'ummar kasa dangane da wannan cike-cike da ake na yan fawa, duk da cewa abubuwan da ake bukata ya ninka abubuwan da aka cika ya ninka abun da ake bukata wajen sau 3. Wani shawara zaka ba da gwamnati dangane da yadda za ta dau yan fawa? To wannan ba karamin kalubale bane ga gwamnati, saboda duba ga yanda wanda suka cika dinnan duka matasa ne yan kasa da shekara 30 zuwa sama da 22 haka. To wannan shine da kalubalen gwamnati a tsarin da ta gane kasan nan fato akwai insecurity, saboda akwai karancin abin insecurity ma shigo da yawa insecurity, saboda an kan lura matasan da ke kama su a Zamfara zuwa Katsina, matasa ne yara soyin mu yan shekara 20 zuwa abubuwa, saboda kuma rashin aikin yi ne. Yau idan ba da abin da dan yin wani yazo ya amfani da ni ta wani hanya mara kyau. Na fahimce ka rashin aikin yi da shi ya jawo wannan matsalolin. Gaskiya da aikin yi wallahi bari a yi applying in power miliyan 4 miliyan 3 ba. Da wannan muke kawo ƙarshen wannan shiri namu na dangane da hidindimun shirye-shiryen yan fawa, ɗaukan yan fawa na gwamnatin tarayya gaba ɗaya. Muna fata Allah ubangiji ya bamu nasara. Wannan yan fawa da za a ɗauka gwamnatin tarayya da take yunkuri, muna addu'a Allah ya taimake ta a cikin wannan lamari. Hikima Hausa TV, tattabara uwar alƙawari. Ku kasance da Hikima Hausa TV. Hikima Hausa TV. Hausa TV. Hikima Hausa TV. Tattabara uwar alƙawari. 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 Domin samun ingantattun labarai na yau da kullum. Wanda ya shafi zamantakewar mutane, al'adu, tarbiyya da ilimi, kasuwanci, bangaren addinai, bangaren al'adu, siyasa da sauransu. Hikima Hausa TV. Tattabara uwar alƙawari. Tattabara uwar alƙawari. Komin dare gida kika kwana.